da sunan Allah zana fara wanda ya aiko mai Madina. Gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Tsira aminci jalla da su ga annabi mai birnin Madina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Najeriya mun taso jirgi don aikin hajji har na Madina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Mun yi niyyar aikin hajji da yin ziyarar garin Madina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Ifradiniyar hajji ce inda malami ya san zance na. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Ikirani niyar hajji ce duka malamai sun san zance na. Mun gode Allah ta'ala Daga Makka sai muka sauka Madina. Tamattu'i niyar hajji ce, tamattu'i ita ce haji na. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. na yi aikin haji na yi na umra na je ziyarar mai Madina. Gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Assalamu alaika Rasulullah, babu kamar kai ni a wajena. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Na gaisuwa ga nabiyullahi kuma na gaya masa dusa kona. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Wanda ya ban saƙon gaishe shi na yi bayanin alƙawari na. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Na gaisuwa a wajen Siddiqu babban aboki na mai Madina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Na gaida Umaru Faruku Sadauki wanda yake hana barna. Na gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Sai na ji daɗi kuma na ji ƙamshi farin ciki ya rufe min raina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Na je raula na yo addu'a sai na gana manto carbino. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Na je raula na yo addu'a sai na gana manto carbino. Mun gode Allah Ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. A cikin raula da akwai ni'ima da dausayi na gidan aljanna. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Ba a cikiya ba a daga murya saboda manzo mai Madina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. La tarfa'u ayar Qur'ani ta yi bayani kadda mu kuna. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Duba cikin surar Hujurati dan ka gano ma'anar zance na. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. Dar Allah masoya annabi kowa sai ya je shi Madina. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. A garin Makka na ga shahiru madungurum ta Kano gari na. Mun gode Allah ta'ala daga Makka sai muka sauka Madina. A garin Makka na ga Huzaifatu durumin Samba Kano gari na. Mun gode Allah ta'ala
daga maka sai muka sauka madina da alhaji mansur sabon sawa gado da masu kano gari na mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka madina da alhaji ali dan hausawa wani sufi ne a nan gari na mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka madina alhaji dan asaban usha ƙuryar 50 ya ban a hannu ne mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka madina alhaji kawu na marmara shi ma mun gaisa har yayi mana murna mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka madina alhaji anas na garin zamfara shine jagorar tafiya na mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka hajiya fadima hajiya zulai da su muka je makan da madina mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka da alhaji habibu da akwai kamalu mandawarin kano gari na mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka madina a shahara mansur a yabalash masauki na ma'anan muka zauna mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka madina a shahara mansur a yabalash masauki na ma'anan muka zauna mun gode Allah ta'ala daga maka sai muka sauka a garin madina muna da masauki al'ambariya nan muka zauna mun gode